Allah ya ja da kwananka, Allah ya ƙara girmanka, ɗaukaka ya yi maka, Allah ya ƙara damanka, kuma ya ƙara hagunka. Ya Allah ya Rahmanu sarki ka ja da kwanan Alhaji mai gida. Damuna uwar albarka kainuwa da shan lillahi, Alhaji Abubakar Kifi an goga Fati abban Khadija gaisuwa. Kirayi sarki Allah wanda shi muke wa sallah, sansani cikon alƙibla kai yi tsira hana da minci gwan rasul abban su faɗi magaisuwa rai a gare ka. Alhaji Abubakar na gaishe ka, baitukan ka yau zan ba shakka, ka wuce faɗa ko an ji ka, sanni gamji ka ture sara babu wanda zai sha gaban ka a mai gida na gaishe ka. Zaki a ganka yau dole a barka, ko cikin maza ba na ɗayanka, abin wuka a ce kar da na yanka. Sannu gwarzon uba ga kari jaɗi ya ga Fatin mazara a gaida uwar gida na gaishe ki. Kainuwa da shi ne daga Allah, babu mai cirewa da kasala. Alhaji Abubakar babu wakala, kira na Allah shi kira ka kaje Madina ka kai da Rasul Ubangida na gaishe ka. Taka asan na abba ga hamu, nasara gare ka yau ka cika mu, duk mai awo da kyau zai cika mu. Tafiya asan na kwana fa a nesa Ubangida na ina gaishe ka da safiya na gaishe ka. Kayan amala jaki bai ɗauka, za ya ce da ni wai in barka, kira ni in zamo da a gurin kaken hali ba koken sura, sai dan halin da Allahu ya baka Ubangida na gaishe ka. Sannu uwar gida dole na gaishe ki, baitukan yabo zan a gare ki, a gurin yaban ki ba zan can sanna sannu daidai ki taka ba ta biyan ki. Fatun mazara a gaida uwar gida dole yaban ki. Khadija Allah saki albarka, rayuwar ki tai kyau ba shakka, damuna ta zo sai mun shuka. Khadija rabbana ayya tsare ki gaban ki bayan ki rabbi ya duba na gaishe ki. Baban Hamud uba ne mai kirki, makiyanka ma kana yi musu kirki, balle ya ce masoyanka na kirki. Ka zama bangon su ga gare mu Abubakar ai dole mu rasa na gaishe ka. Jarni uban maza na gaishe ka, san fashin ta ma babu kamar ka, iso guri ana yin sambar ka. Zama maliya mai hada tafki, babu wanda zai sha a gaban ka ina gaishe ka. Addu'ar iyaye tana yin aiki, sun maka ita kuma ta yi maka aiki, a bi su kun gama laubara ki. Akan ka dage ka yi musu aiki, sun ka gode gare ka ka yi musu godiya farai a gare su. Allah jikan iyayenka na kirki, addu'a ka kara yi ta yi musu aiki, daraja agunsu ce ta yi maka aiki, darajar Rasulu za ta yi musu aiki. Addu'ar ka in har fa ka yi ta da gaskiya na gaishe ka. Allah ya ƙara linko matsayin isar Rasulu manzo mai alkarmarsa ce muke ci ba shakka. Rabbana ya ƙara tsare ka gaban ka har da bayan ka, ina maka addu'a kwarai a gare ka. Bare kake ti ina gaishe ka, kyautar kake da dami ni ƙauna, babu abin da za a bandan in barka. Rabbana ya sanyo albarka a gonka har da ni bare kan kainuwa ina gaishe ka. 070 33 36 84 52 bare kan waka. Damuna uwar albarka kainuwa da shan lillahi, Alhaji Abubakar Kifi an goga Fati abban Khadija gaisuwa.